taba karar rikayya. kuna taba mana. Ana jin motsin taba kuma kuna daure. Action. Idan ka nan mu auke baki san abin da yayi ba. Duk gari kowa ya dauka wai ya je zai kashe idi a karaliya. Daga ya ce zai kashe idi kuma Ya fa kirji yake. Kuna ji kuna hada murya ki bari sai ya sauka. In ya sauka sai ki dauka. to biyu sai ki bata amsa. In ki ji uwa ki daga wani ki riga saka da biyu sai ki ba a zuciyarki kar ki faɗa sai ki bata amsa. Haka yan aminin yana gaya muku Sai ku kun shiru bari ya sai na sauka. shiru na ce action. Sai ya sauka. Dole. Action. Auke baki san abin da yayi ba. Sai na ce action da ki dinga faɗi. Action. Duk gari kowa ya ɗauka wai ya je zai kashe idi a kan radiya. Eh mana. Daga ya ce idin da ba san radiya yake ba shi bai ga irin wulaƙancin da yake mutu ba. Ni ma ce ni ma shi ya sa na ce ba shi. Dora a haba wallahi Allah kuwa ai da ma haka take yi. Aljanu gare ta. Ta mara ma nawa ka taki ba ta. Ka karan jiya ma ka ce mana. Zaman da baro muka ne.